Kushewa mata a yi kwanciya, hannu ne na fada ba waƙar ce ta yi zanciya. Yan mata a yi kwanciya, hannu ne na fada ba waƙar ce ta yi zanciya. Yau ga sabon zance yan mata a yi kwanciya, ga launin wata waka mai taken a yi kwanciya. Waka ta rawa ce matakar filanciya, wacce ba ta da bodi ko ta nemi budariya. Ai ana hada mata don a samu hujja, ke gidan saki danja mata kun birki saran gidan sai a yi kwanciya. Dare mahutar bawa a kashe wuta aiwawa, yau maza sun zama shirwa yan mata na kan gwiwa. Ashe dai yau ana abun mamaki, ga mata ga maza suna musu maki. Ashe ma cikin gida ana yin yaki, ai dole ashe ma mu je mu nemo doki. In ba doki cikin gida ba daki, in ba daki cikin gida ba aiki. Ashe dai rago ba a kira shi gwani ba, ashe dai raguwa ba a kira ta gwana ba. In yi girki na haban aminta in ci kaɗan ba, yadda na san gero ba a haɗa shi da dawa ba. Kai mu je zancen karuwa da masu kishi garuwa, tun da sauƙi ya yi samuwa mu taka rawar kwanciya. Garzali na miko kiɗa na doko, mu taka da kafa. A sha ruwa a koma aiki, mu yau za mu kwana bakin aiki. Ashe dai jarumi shi ke iya yaki, kai wane yaro ya sanya rigar saki. Tamu ba tasu bace ba irin tasu bace, akwai wani zance da zan yi ban furta ba. Gyara kayanka haɓe kama da sauke buraba ba, jin da na yi kiɗa na ba zan ƙi taka ba. To ku zo mata na san ba za ku ban kunya ba, in ka san ka saba abin da za ka yi arba. Ya kamata ka duba hankali ka yo kankan ba. Ayye sama lulaye a lula a yi kwanciya, mu lula cikin kwanciya mu more wa kuruciya. Kaza ta dara kurciya mai rubutu wallahi je ka nemo tawada, beken alƙalamin ka samu allo ka rubuta. In dare ya yi sai ka samu dama ka karanta. Garzali na miko yau a nan zan barku da waka ta kuruciya.